Wai ko shin kun san irin wannan kujerar banɗaki na wahalar da mace mai ciki sosai wajen tsugunawa yayin da take son ta yi amfani da banɗaki? To madadin haka, samo wannan kakkarfar kujerar da zai bata damar zama cikin kwanciyar hankali ba tare da ta sha wani wahala ba. To shi in kina mace mai ciki aka sai miki irin wannan kujerar zaki iya zama a kai? Ki ajiye mana ra'ayinki. Ana iya amfani da wannan abin da kuke gani akan manya ko yara. Wata ku lokutan da zaka ga abinci ko wani abu ya maƙale wa mutum akan makogwaro, da wannan na'urar za ku iya zaƙulo wannan abin da ta maƙale wa mutum akan makogwaro a cikin sauki. Kai ba ma nan ta tsaya ba, kowace iriyar abu ce da kuka sani da ta maƙale wa mutum akan makogwaro za ku iya amfani da wannan na'urar don ku zaƙulo wannan abin cikin sauki. Wato zamanin da ake koyar da ake kitso ya wuce, na sa akwai mata da daman da ba su iya kitso ba. To in kina mace kar ki wani takurawa kanki wajen koyar da ake kitso, saboda wannan na'urar da kuke gani za ta taimaka miki sosai wajen yin kitso ba tare da kin sha wani wahala ba. Kawai in kika samu wannan na'urar kuma shikenan za ki iya yi wa kowa kitso kuma a duk lokacin da kike so. Kun san gadon goraye kaca-kaca haka za ku gan su ba tsari saboda ba su da wanda zai taimaka musu wajen gyara zanin gadon. To wannan abin da kuke gani clip ne wanda ake amfani da shi wajen rika zanin gado, wanda bayan ka shimfiɗa zanin gadonka za ka yi amfani da shi wajen bakin zanin gado, zai rika maka wannan zanin gadon wanda ba sai ka sake gyara gadonka kusan kullum ba. Wannan abin da kuke gani wata na'ura ce mai kama da cokali wanda za ku iya amfani da ita domin auna abubuwa da dama kamar irin su gishiri, sakari ko wasu abubuwa ma na daban. Ina mai tabbatar muku wannan na'urar za ta taimaka muku wajen samun equal measurement har inda kuka yi amfani da ita. Yanda za ku iya magance irin wannan matsalar da kuke gani lokacin shan lemun kwalba, kawai ku samu wannan abin da kuke gani wanda za ku ɗora shi na kan lemun kwalban, wanda hakan zai ba ku sauki wajen ɗiba lemun kwalban da kofi, kuma zai hana lemun kwalban zubewa a kuta ko ina lokacin da kuke son ku ɗiba. Ga na'urori guda biyu da kamata ka kasance da su. Na farko shine wannan abin da za ka yi amfani da shi domin cire magunguna. Kun sa akwai lokaci da dama idan ka danna maganin da ƙarfi za ta ƙarye. Na biyu kuma shine wannan abin da zai rike maka wayarka. So da yawa wayoyin mutane kan faɗi a lokacin da suke kallon fim kuma bacci riske su. To da wannan abin zai hana faruwan hakan. Ɗaya daga cikin dalilan da yasa mata ke son mazajen su bi su wajen siyayya shine domin kawai su taimaka musu wajen ɗaukar kaya. To don abin da kuke gani za ka iya ɗaukar abubuwa da dama gwargwadon da kake so ba tare da buƙatar taimakon wani ba. Shin wannan abin ya burge ku? Ku ajiye mana ra'ayinku. Wannan cokalin da kuke gani ba ta faɗiwa ko da me ya faru, saɓanin tsofaffin cokula na gargajiya waɗanda yawancinsu sukan faɗi yayin amfani. Ana iya amfani da wannan cokalin da kuke gani wajen ɗiban nau'ikan abinci daban-daban, kuma idan ka ajiye wannan cokalin yayin amfani da shi ba za ta taɓa faɗiwa ba ko da me ya faru. Waɗannan na'urorin guda biyu za su taimaka wa rayuwanka sosai. Na farko shine wannan abin da za ka iya sakawa a hannu a lokacin yankan kayan lambu, wanda wannan abin zai tsare yatsunka daga yankewar wuka. Na biyu kuma ita ce wata ƙaramar na'urar da za ka iya maƙalewa akan switch ɗin wutan gidanka, wanda wannan zai baka damar kunna da kashe fitilar daga nesa ba tare da ka sha wani wahala ba. Wannan shine abin ratayen tufafi na zamani wanda ba sai da wa goraye sai dai ma'aurata. Shi wannan abin ratayen zaka iya makale shi a kowace irin bango ce, sa'annan zaka iya lankwasa shi kowace gefen da kake so. Kuma wannan abin ratayen tana da hooks gefe da gefe wanda zaka iya makale kayanka. Ɗaya daga cikin abin da ke sa abinci ya lalace shine iska. Wannan iska da kuka sani ta ɗaya daga cikin dalilan da ke sa abinci ya lalace. To domin magance wannan matsalar ne aka kirkiro wannan na'urar da kuke gani mai sunan vacuum sealer, wanda shi wannan na'urar za ta janye duk wata iska daga jikin abincin, sa'annan wanda hakan ke taimakawa wajen sa abinci ya kasance fresh kuma ya daɗe ba tare da ya lalace ba.